mai komi ya yarda ya haɗa ni da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ya ƙara masa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Juma'a ce, Vendredi 31 ga wata na biyar Mai miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina kira zuwa ga ‘yan gwagwarmaya, ‘yan gani kashe ni akan ƙasata, ‘yan kishin ƙasa, waɗanda suka san matsayin ƙasarsu a cikin zukatansu. Wallahi yana da matuƙar muhimmanci mu zare damtse, mu ci gaba da kokowa domin ƙasanmu ta yi nasara, ta yi galaba, ta hau tuta ta ƙasashen duniya waɗanda ake alfahari da su. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ga fotuna su watsu, Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi ya yarda ya haɗa ni da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙarfafar da shi, Allah ya taimake su akan abin da yake kawowa na gyara ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wallahi wannan bawan Allah abun alfahari ne ga al'ummar ƙasar Nijar. Wannan bawan Allah gurinsa ƙasar Nijar ta ɗaukaka, ta zamanto shakalla watan sallah. Allah ya haɗa mu da shi, kuma alhamdulillah mun tattauna bisa ga al'amurra na harakokinmu na ƙasanmu, na kishin ƙasa. Daga cikin babban abin da ya ce a gaya ma al'umma da ni kaina shine a ci gaba da zamewa wajen gwagwarmaya game da waɗannan mutanen banza, azzalumai, turawan mulkin mallaka da karnan farautarsu, da munafukai 'yan siyasa da karnan farautarsu, waɗanda suke so su mai da hannun agogo baya, su mai da ƙasar Nijar daga inda aka ɗauko ta. Ku zame damtse, kokowa ba ta ƙare ba. Kokowan nan matsayinmu talakawa za mu yi ta ɓangare guda biyu. Na farko, addu'a. Mazanmu da matanmu mu ci gaba da yin addu'a. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya tsare wannan ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya bunƙasar da wannan ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya buwayar da ƙasar Nijar. Shine addu'a 'yan Nijar ga wannan ƙasa mai albarka. Da haka ba gudu ba ja da baya, al'umma musulmi maza da mata masu kishin ƙasar Nijar, ku ci gaba da yin addu'o'i. Ku ci gaba da yin addu'o'i har mu ga mun kai matsayin da muke da buƙatar mu ga ƙasar Nijar ta kai. Na biyu, wa'annan bayan Allah sun ba da rayukansu domin su ceci ƙasar Nijar, kuma suna tsaye tsayin daka domin su ci gaba da ceton ƙasar Nijar ta hanyar riƙe makami da gwagwarmaya da dukkan wani maƙiyin Allah, maƙiyin ƙasar Nijar, wanda ya fuskanto ƙasar Nijar da makirci. Mu kuma mu tashi tsaye da bakunanmu, yanda karnan farauta 'yan siyasa suke ƙaryace-ƙaryace a cikin social media, suke ma wannan gwamnati mai albarka ƙarya ta CNSP da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Ku tashi, jininku da tsokakku da yawun bakinku, ku kare wannan ƙasa taku ta Nijar. Kada ku taɓa tunanin abin da kuke yi kamar magabatanmu ba su sani ba.
wallahi sun tabbatar mini 100% duk abin da ake aikatawa a cikin ƙasar nan suna labari. Kuma gwagwarmayar da kuke yi, kokowar da kuke yi, sa'insa da kuke yi da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, azzalumai, munafukai, maciya amana ƙasar Nijar, kuma su 'yan Nijar ɗin ɗebabbun albarka waɗanda Allah ya fita da baya gare su. Wallahi shugabanni suna ganin gwagwarmayar da kuke yi talakawa. Kar ku taɓa tunanin wai kuna gwagwarmaya na ba su sani ba, wallahi sun sani. Kuma ni kaina ban san da cewa sun sani ba sai da suka tabbatar mini da cewa duk abin da ake yi suna da labari. Da haka wallahi ba aikin maza kuke yi ba. Kuna ceton ƙasar ku na, kuna taimakon shugabanninku. Ku taimaki shugabanninku da wannan ƙoƙari. Duk inda wani azzalumi ya fito ya kawo kyamara ya faɗi lalakun magunguna ga ƙasar Nijar, ku fito ku faɗa ma duniya ga yanda bayani yake. Wannan shine kawai. Kakka zagi kowa, kakka aibanta kowa, kakka ci mutuncin kowa, ku bar su duk abin da za su yi na ƙazafe-ƙazafe da ƙaryace-ƙaryace, Allah ya ishe su. Amma duk wanda ya fito ya tinkari shugabanninmu, ya faɗa musu mummunan magana, ko ya faɗi magana lala ga ƙasarmu ta Nijar, ku yi mishi cap ko ɗan gidan wana. Ya faɗi ƙarya ku ce ga abin da a gaskiya, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka alhamdulillah, wannan magana gaskiya ne ga waɗanda suke ganin ba gaskiya ne ba mu samu haɗuwa da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Wallahi wannan bawa Allah, hiye da duk yanda rayuwarka take tunani na alkhairi gare sa, hiye da duk yanda kake tunani, hiye da duk yanda kake tunani. Allah ya ɗaukaka sa, Allah ya tsare sa, Allah ya kiyaye muna shi. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ya tsare ka. Mataimakinsa mai girma Lamin Zen, Premier Minister kinmu, wanda ko da wani lokaci guda na yake yana kai kawo a ƙasashen duniya domin maslaha ta ƙasar Nijar. Allah ya tsare mana shi, Allah ya taimake sa. Wallahi mun san da masoyin Nijar ne 100%. Akwai gubernar, akwai ministrori waɗanda tsaye na suke tukuru, suna ƙoƙarin ceto wa ƙasar Nijar daga halin da turawan mulkin mallaka suka kaɗa ta da munafukan 'yan siyasa. Sarakinmu na gargajiya su ma ba a bar su a baya. Kai kawo suke yi, suna ba da gudunmarsu domin su ga an ceci ƙasar Nijar. Allah ya tsare mu su gaba ɗaya. Allah ya ƙarfafe mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ɗaukaka ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda ya fuskanci ƙasar Nijar da makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya fuskanci shugabannin mu da makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya gina musu ramu, Allah ka kaɗa su a cikin waɗannan ramu. Allah mun baka amana ƙasar mu ta Nijar. Allah mun baka amana shugabannin mu. Allah ka tsare mana su da tsarewarka. Ya Allah, kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa. Allah ga mu muna roƙonka matsayin mu bayonka. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mu na shugabannin mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.